Amjad Records. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samin ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaufansa. Jimirin jiran ki na idan ki zo na kalle kikin biyar Hausa, siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa, inda ya kanki ne na yi nisa da ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu tilasi barin mu kauna rikicin da na yi nisa, babatin na fasa ko za a ci nan ba da raifansa. Tsarin zubinki daidai ne ya kama zuciyata ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne. Ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna, kalle ki ga ki da badali to me za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina, dan yanzu na zamo waya mafatauci mai bidar gurin kwana. Na kwallashe ladan sanar da iya mafiya kalamai, daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciyar ta bar yawan kuna, kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kuna, komai da mafita kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki yafi ƙarfina, na san a duniya da wanda yake jin duka tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona, duk wanda ke cikin ta shine jurau amma fa a gurina. So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki, kuma rayuwa da so misali daina kama da a mafarki. Samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki, mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki. Masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne.